wallahi sai a bani ni ne dan fagacin gaskiya. Allah, kana wasa ne kai, wallahi kuwa. Shine su addini ne ba su so ya rayu. To kuma matsalar shine duk lokacin da kace za ka yi fada da addini, kaga irin wancan ciwo na basir na tsutsotsin dubura da ya kama wancan zindikin, irin shi ne galibi yake kama masu fada da addini a ƙarshen rayuwarsu. Suna mutuwa cikin takaici ne da baƙin ciki, abin da ba sa so ya faru shine yake faruwa. Ko kun fahimta jama'a? Saboda haka malaman ahlus sunna dole ne ku tsaya akan gaskiya. Duk wata kaucewa ba ta ku bace. Kuɗi su ne mafi kaskanci daga cikin baiwar da Allah ke wa bawa, saboda har kafirai har arna yana ba. Da kuɗi daraja ce, kafiri ba zai samu ba. Ma kuɗi ba su ke nuna daraja ba. Kana malami ka tsaya ma sunna sai ka tsaya kana zigza. Kana malami ka tsaya wa gaskiya sai ka koma ka haɗa kai da kafirai da fasikai da zindikai. Duk irin waɗannan dole a rinka faɗansu don tarihi ya yi documenting, ya sajjala su, ya adana a cikin kundin shi. Nan gaba duk waɗannan karatuttuka da kuke ji za a mai da su za su